Aminu ka sa tambari a yau zan budiri, ni Hafsat ƴar kwarna da ka zaura gari. Baitin masarautar garinmu yau na yi marari, kun san an ce tushiya masomin lamari, a don haka na ɗauka zaura ta makar sukari, a don haka na ɗauka zaura ta makar sukari. Gari na mahaifi gare ni dangi wuturi, a can aka haife mahaifiyata ta gari, su ne suka ban tarbiyar da yau na yi katari. Tarbiya ta ka zaura suka ban mai tsari, dan can suka yau rayuwarsu sai ku yi nazari. Taka da lafiya ka zaura wandambo. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai mako jinjina ka zaurawa ba adadi. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai mako jinjina ka zaurawa ba adadi. Mana dare ga kai nai sujada, ina kwalla gare ka ne nai shahada, ina daɗa godiyar ka ne har abada, kare ni ga sharrukan mutum mai hasada, kare zalaka da fikira kai yarda, in tsaro bai taka da masarautar ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai mako jinjina ka zaurawa ba adadi. Salati ga ɗaha manzan shirya, shi ne na kai wa baituka ba gajiya, da ahali har sahabu marasa karaya. Ai dole na sanya albasa guntuya, wato auliya masu kyawun tafiya, alfarmar su sanya waƙar ga ta je gari gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai mako jinjina ka zaurawa ba adadi. Umar duniya ku karkaɗa kunne, gabas yamma kudu arewa gida ne, batukan gundumar ka zaura gari ne, kusan salsalar garin gashin wane ne, da masarautar su zanyi zance biyu ne, ku saurara ku ji da baitin su na yau nazari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai mako jinjina ka zaurawa ba adadi. Farkon salsalar wajen kwai kurama, yawan bishiyu kasar wajen kwai rahama, tsaye da yawa suna ta sharar ni'ima, dabbobi sun haɗa kansu ba sa rigima, jeji ne mai dausayi abin san al'umma, ga manyan dutsuna da suka zagaya wannan gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai mako jinjina ka zaurawa
a gudinya. Ɗaya a cikinsu sai ya ɗauko hanya, yake zo jejika yana ta tafiya. Da ka kalle shi salihi mai kunya, mai kyawun zuciya da kyawun aniya. A kwana a tashi ya shigo jejin alfahari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai maku jinjina ka zaurawa ba adadi. Wanga mutum kutumbi ne sunansa, ganin yalwar wajen sai yayi zamansa. Tsakanin dutsena ya zama ɗakinsa, yakan fita yin sassaƙe saiwa ganyensa. Da alburu ya tattaɓa farautarsa, dabbobi sun fito su sha iska su yi budiri. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai maku jinjina ka zaurawa ba adadi. Kanan lokaci ya tara ganima, wannan dausayin ƙasa mai ƙima. Ya tattara albarkacinsa yayyo azama, ya nufo da ninnikin kayan sama. Batu magunguna da kaudar nama, duk su ya rabawa don kusan shi ne na gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai maku jinjina ka zaurawa ba adadi. Layin kwanaki kutumbi ya koma, dangi suka bi shi baya jejin ni'ima. Anan suka yi wata magana mai hikima, suka ce ka zaro jiki ga dangi kayo azama. Ka dawo wani guri kamar zaure ma, anan aka sami asalin sunan ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai maku jinjina ka zaurawa ba adadi. Suka kafa tantina domin zama, sun ce shugaba kutumbi ne ba rigima. Lakabi na aika zaura suka ce an gama, suna nan suna cikin zama na salama. Sai ga wani ayari zuriya ga hama, a ƙarni na 18 suka bakunci ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai maku jinjina ka zaurawa ba adadi. Ya karɓe su ba faɗa sun joni, sun zamto tsintsiya maɗauri ɗaya ne. Ka zaurawan mu haɗe da Fulani ne, kashin farko ku gane domawa ne, kashi na biyun kwasu yarimawa ne. Su ne kuma salsala ta masarautar ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai maku jinjina ka zaurawa ba adadi. Tun asalin ka zaura shi ne na gama, na masarautar a yanzu ni zan tsunduma. In bubbuga tamburan Fulani yarima, in busa sarewa har da gangar girma. In lissafo sarakunan alfarma, gun jarin taken hali da adalci sun
gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Baitin ɗan tunku Ibrahim Zanyo, shi ne sarki na fari da ake kwaikwayo. Shi ya kafa daular masarautar kujiyo, bardan yakin jihad na Sheikh ɗan Fodiyo. Ƙarfafa addinin Islam shi yayyo, shi Sheikh Usman ya baiwa tuta ta ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Ibrahima ne cikar sunansa, ɗan tunkuku gane ya zamo lakabinsa. Dan yana ƙarami san babu mai kai shi ƙasa, dan zafin zuciya da jarumtarsa. Dattawa har samari sun tsara masa, shekara 5 yayi akan gadon mulkin ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Sarki na biyu Abdullah ne sunansa, shi ma fa ku gane dambare lakabinsa. An samu wadata lokacin haifarsa, gwarzo ne jarumi da san bai wasa. Ginin ganuwa da ƙofashi yayyosa, shekararsa 33 a mulkin ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Bayan rasuwar Damba ɗansa ya gaje sa, Muhammad Zangi ne cikar sunansa. Ya kare barna a zamanin mulkinsa, wannan haɗa kan ka zaura yayi hoɓɓasa. Kyawun hali yasa ake ƙaunarsa, shekara 29 a mulki na ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Ahmad mayaki dole in sara masa, malam aka ambace shi dan iliminsa. Ya himmatu ya da addini a ƙasarsa, ya giggina makarantu masarautarsa. Da rasu fatawa yake cikin fadarsa, sannan ga tsaro yayi shekara 26 mulkin gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Muhammadu Tura ne naɗin Turawa, sarkin farko a lokacin Turawa. Sarki na biyar a mulkin ka zaurawa, tsarin mulkinsa yayi daban da na kowa. Shari'ar Islam Qur'ani ya yi riƙewa, shekara ta 10 cif a mulki na ka zaura gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Shi na ƙara so mazajen fama, cikin zamanin Umar komai an gama.
nau'o'in ci gaba shine jara gama, ofisoshin zamani Umar yayi azama, na gona lafiya baitul mali dama, na shari'a shekara 18 yayi a mulkin gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Sarki Adamu gwani na basira, kyawawan ayyukan Umar ya dora, harkar ilimi ka zaura tuni mun shahara, tsarin ilimi da noma ai mun gagara, har ma wasu na aron tsarin si nasara. Shekara 27 yana kayata wannan gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Fasa tare tubalin alkhairi, mai keta gadon maza da kyawun buri, naɗin mulki na soja shine fari, sarki na 8 aka zaura abin fahari. Ibrahim Adamu ya bar mana jari, shekara 25 yanayi mana mulki na gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Gagar gasa abin buƙatar al'umma, salihin sarki Usaini marasar rigima, wali na rashinsa duniya ya gama, masanin shari'a da fannin rayuwar al'umma, shi kaɗai Sardauna yayi wa kyautar girma, sarki na 9 shekara 5 yayi a mulkin gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Karo gafa da na yo ɗamara, mai zamani na yanzu zanwa tambura, Najibullahi jarimi mai hatara, magajin Usaini rabbi karo nasara, angon sai da Aisha umma mai kara, gimbiya sannu da bawa mata ilimi a gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Daga ɗan tunku har gida da ka fara, dukkan ƙwazon da suka yo ka tattara, ka faɗaɗa komai wasu ma ka ƙirƙira, barkwanci fara'a da karɓar shawara, komai ya zamo na zamani aka tsara. Shekara 14 ilahulin ka masa su sau 100. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina ka zaurawa ba adadi. Hakimai na ka zaura su zan jera, masu zaɓen sarki da su zan fara, magajin gari gaishe ka ya jagora, makama na yi jinjina na ƙara, liman jinjina ga taka sarkin yara, har sakatare an gaida masu zaɓar sarkin gari. Masarautar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan
sarkin musu zan bayyana. Farko ɗan iya hafsa ilai ma jinjina, madaki karɓi jinjinar ka a guna. Iya na gaida kai da tarin ƙauna, ɗan buram ka zaura kun zan ɓauna. Talba sakatare a gaida 'yan majalisa na gari. Masarin wutar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adari. Mai masu ƙasa a yanzu ni zan gaida, galadi man ka zaura hakimin roni. Sai wamban ka zaura hakimi na ka zaure, yari ban ka zaura hakimin 'yan kwashi. Ciro man ka zaura hakimin 'yan gwiwa, jakara ɗan ka zaura hakimin amaryawa ta gari. Masarin wutar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adari. Ladan ka zaura hakimin 'yan dandi, dallatin ka zaura hakimin a ci lafiya. Marafan ka zaura hakimin 'yan rorau, sarkin shanunmu hakimi na 'yan gada. Roni 'yan kwashi gwiwa amaryawa, dande a ci lafiya rorau gada kundumo min gari. Masarin wutar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adari. Ba ɗaya hakiman gari na yi jinjina, zan yi muku tambura sarewar girma. Magajin gari ga jinjinar ban girma, galadi ma sannan ka mai albarma. Liman gaishe ka shugaba mai kima, sarkin yara da wambai jinjinar girma. Yari magare ku jinjina har ciroma, tafi da bara da jinjina har kuma. Dallatu marafa jinjina mai kima, sarkin shanu da madaki in garma. Har ɗan iya jinjina fa sai na yi ma, iya har ɗan buran mazajen fama. Ɗan darman ɗan isa tiraki da kuma, kai na sa ɗan ruwa ta jinjinar girma. Ka zaura jinjina mai kima, durbi har ciro man ila na yo jinjina. Gaishe ka ɗan madami yau ga jinjina, bambar ɗan masani da talba bagun jinjina. Ƙaura ɗan lawan da ɗan amar ga jinjina, sarkin rafi da barde ina jinjina. Amma je sa'i har ma uban doma, santiraki magajin baba jinjina. Doka je ɗan galadi manai jinjina, sai mata walle a gaishe ku har jarma. Ajiya gaishe ka sarkin yaƙi da gama, garkuwa sannun ka jinjina ga shatima. Ciro marga da katuka mai kima, wakilin waje da mai gamo ga jinjina. Masanyo ɗan malikin ciro ma na ka zaura gari. Masarin wutar ka zaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara. Inai muku jinjina ka zaurawa ba adari. Layan dutse nan garin zan
sai dutsen barada ku biyo zance na, sai dutsen taura wanda ke a tsakiya, dutsen malami da aullo sauran kankana, sai ɗan autan dutse su suka zagaya wannan gari. Masarautar Kazaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina Kazaurawa ba adadi. Zauren Kazaura walla sai nai godiya, Alhaji Nura ya nusa sarkin juriya, karɓar baki da kyan hali ba gajiya, ka gaji kutumbi mai hali na shirya, kai ne baka bani salsala har tushiya, an rakiya da sadiya ga jinjina ta gari. Masarautar Kazaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina Kazaurawa ba adadi. Kawo babbar jihar mu tarin Allah, mai birnin dutse dogaran jallalla, birnin boko da ma Kur'ani jimla, gidan gwamnatin mu zan yaba in kwala, gwamna na jigawa ka raba mu da matsala, ayyukan da kake jigawa kwaikwayarsa ake gari gari. Masarautar Kazaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina Kazaurawa ba adadi. Kazaura ta damba kunu sai yaɗa, Kazaura ta damba kogo maɓatar ƙatu, kaɗan da yawa kaɗan da magani, garin firagun damu, ba yunwa balle tsiya, shiga da gammo fita da kaya, da bako da ɗan gari duk ɗaya ne, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ga mai neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 07021138614 ko 08094231798. Masarautar Kazaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina Kazaurawa ba adadi. Masarautar Kazaura zanwa tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara, inai muku jinjina Kazaurawa ba adadi. tambura, garin ɗan tunkudan bazakin nasara.